appel. La décision du comité ad hoc est sans appel. Boko atata kana aibo Hassan namaradi aka fatta da Abdu Sad na doso suna gaisa da juna aibo ke ado atoko koyo moman tajina Abdu Sad no gogano gambe amaniga duwa wata gaban ane gai mu te koro na biri su foyo modumo kuda kuda kike mun yanko ko ne yawa gare su hadi aibo Hassan yayi ado shi ya tare. Kai Abdu Sad kana tsaye kana mika mai hannu ku gaisa yace a'a bari gaisuwarka ela shi jumma mai sake gandi mutane da annan ku da baraka Yusufu Jumma Adam Kurte aga da baraka to aibo ya zuka te garda mai Abdu Sad kai garda mai su agwai si bari mai kaka gurjora awi kala mai dalailu to are mu si kankan ba zakkan arbitro zak tura gogin guna asa ido da kyau kasashi a kalle ta da kyau ba mai ya ci da ta sace tsakanin Aibo Hassan na Maradi wallahi da Sa'adu Aibo Radoso bai tsore shiga Aibo a cikin kurani shiga Aibo gurje sai hamburan di wallahi Aibo shiga sai oh il risque même de répéter la même chose ah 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 ka Sa'adu Aibo ya sama Aibo ayyo Irgo ga hangane to gurjayin zanta sai kanka hadi mu da ma mun rige mun rubuta wai to yanzu da ya hoki ta bude shi ke sare su kai bankiya murmura ya mai ana neman wai a kai ai goya iya kokowa wai di me da ke ai go abu sai ya kada kada ya kada sai dai cira ai go ai go mai go ai saura sai ai go ya fara mai kafa aba wallahi ya cira aibo kai mai aibo ya kokowa sai ku Musa wani do so